Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina jajanta mana kwarai da gaske mu al'ummar Najeriya gaba ɗaya da kuma keɓantacciyar jajantawa zuwa ga 'yan arewa bisa ga mutuwar tsaye da muka yi. Na kira mu da cewa mun yi mutuwar tsaye saboda jarabawa da ibtala'i da masifa da muka tsinci kanmu a ciki na shugabanci da muka wayi gari ba mu da wakilci kwata-kwata. Mun ga abin al'ajabi yanda harkar tsaro take ta ƙara taɓarɓarewa, Katsina, Zamfara, Sokoto da dai gurare irin waɗannan. Mun ga yanda al'amura suke ƙara lalacewa, ake kashe 'yan uwanmu. Su kansu Fulanin nan da suke wannan abin sun fara zama ababen tausayi, domin za ga suna yin wani abu wanda yake su kansu suna buƙatar a dawo da su hayyacinsu. Suna yin abin da ya saba da imani da adalci da aka san ɗan adam da shi ko da ba matari bane ba. Ya'yan uwa, abin takaici ne yanda aka ce yan kidnappers ɗin nan za su iya ɗauke janar na soja wanda kuma ya taɓa riƙe kakaki na sojojin Najeriya gaba ɗaya, mai magana da yawun sojan Najeriya duka, kuma janar. A ce 'yan bindigar da ko ABCD ba su iya kawo zuwa ƙarshe ba sun yi attacking ɗinsa, sun ɗauke shi da matarsa, sun tozarta shi, sun wulaƙanta shi, sannan kuma da ƙarshe ya mutu a hannunsu. Kuna kallo yanda jiya na gani bawan Allah dattijo da shi, matai tana nan, ina kallo a bidiyon matai tana nan da ma kafar wandansa saboda maciji ya sare shi a kafa a hannunsu. Ba za su iya ma allurar da ta kai dafin maciji ba, kuma ba su kawo asibiti ba tunda ba a biya su diya ba, kuɗin fansa ba. Haka ya mutu. Ina kallon wai gwamnatin Katsina ta fitar da sanarwa ya mutu a hannun 'yan bindiga amma sanadiyar hawan jini da ciwon siga. Kawai ya mutu a hannun 'yan bindiga saboda kun kasa kwato shi ne direct. Amma me yasa na ce mun yi mutuwar tsaye? Abubuwa biyu ne suka bani mamaki. Ana wannan gabar, ana wannan bala'in na rashin tsaro, kusan mulki yana neman ya kwace daga hannun waɗanda muka zaɓa. Kusan muna da gwamnati guda biyu, da gwamnati a Abuja da kuma wata gwamnatin a daji. Yanzu yanda kake jin tsoron wannan 'yan bindigar, ko hukuma baka jin tsoronta. Ni dai da wannan 'yan bindigar su kama ni, kwarar hukuma ta kama ni. Dan Allah ya gaya min yanda za a ci gaba a ƙasar da ya zama akwai wanda ake tsoro bayan gwamnati. Tir da irin wannan gwamnatin wulaƙantacciya, wacce ta wofantar da kanta saboda san zuciya da biyewa turawa da arna da bin umarnin Amerikawa da ƙarya da zalunci. Gwamnatin da ya zama wanda take mulka yana tsoron wani mutum a cikin daji fiye da ita. Ni dai in fasin ina rantsewa da Allah da wannan 'yan bindigar su ɗauke ni, wallahi kwana a ce hukumar Najeriya ta kama ni. To dan girman Allah ka gaya mu, yanzu dai da ka yi bidiyo a social media ka tsinewa 'yan bindigan nan idan sun dana matar ku, kwala ka zagi hukumar Najeriya in ta kama ka, wataƙila sa za a kai ka kotu, ga dokar da aka tanada in an yi zagi ita za ka cika. Su ko wancan zai kama ka randamali hukunci za ma, hukunci ne wanda kai ma baka san iyakarsa ba, su ma ba sani ba, sai sun kama ka za su kirkiri irin ugubar da za su yi ma. Ana ji ana gani. Yanzu an zo an kama janar ɗin soja. Abin takaici, abin baƙin ciki, wai ana wannan halin, wai na tashi daga bacci sai na ga an karaɗe social media da zancen wai Salim Goje, Hadiza Gabon, Salim Goje, kai daƙiƙai wawaye 'yan arewa wanda bai san ciwon kansu ba. Me Salim Goje dai ma shi ne matsalar ka a wannan halin da kake ciki? Ba abin da aka wuna ana zance a yau, a daidai lokacin da yanzu da nake maka wannan bidiyon, yanzu nan ana can an kashe tituna a Abuja, an ji zanga-zanga saboda ɗalibai da aka ɗebe ko a Oyo ne a kudu, an ɗebe ɗalibai ba a dawo da su ba, wanda mu ɗebe ɗalibai a Sokoto da Zamfara har mun saba da shi, har ya zama normal abu. To wannan abin aka yi wa 'yan kudu. Yanzu nake maka maganan nan ana can ana ta zanga-zanga, an kashe tituna manya a Abuja, zanga-zangar da muke roƙon ma Allah ya takaita ta zama wani bala'in daban. A daidai wannan gabar muka tashi da zancen Hadiza Gabon, Salim Goje, amaryarsa Hafsa, wawaye daƙiƙai wanda bai san ciwon kansu ba. Dan Allah wanda aka jarauce a arewa
bayan an yi ka a Najeriya a yi ka a cikin dabbobin mutane ba jarabawa ba ce ta biyu. Ina ranka zan Salim Goje shi ma wani sakaran yaro ne wanda bai san ciwon kansa ba kuma shi zaka biyewa kai ma wawa ne ba san ciwon kanka ba kenan. Duk wanda ya ga ya biyewa wannan shashashan shi ma shashashan ne. Yaron da izo hawa wannan America muka hadu ko Hausa ba ta ji yi ba gane wai ya dauko duka inda ya hadda matansa da tarihin gidansa gaba daya amma saboda ya san dakikai ne suke kallon sa gane yake wani capacity yake bazawa sai da aka wayi gari duk celebrity din mu da wasu wawayen mu masu masaccen zuciya sun makale a gindin wannan yaron iya ta yi musu shirme wanda shi ma bai san ciwon kansa bai san inda ya sa gaba ba iya cikin rufin asirinsa harkar da yake ta fili da harkokin da yake duka da kasuwanci tun kan yazo TikTok dama Allah ya mata daukaka ya raba mana asiri a cikin su ba TikTok ne ba a TikTok ya daukaka a kasuwancinsa ba bayan ya daukaka yazo amma da yazo sai kadangarin ina kallo abokin dan baban gawuna da Aminu Kilishi suka yi bidiyo suka bayi shawara suka ce Salim Goje masana'antar tamu ta Kannywood Promos wato TikTok ka kiyaye ta za ta kai ka kasa ba ga an zo gurin ba shi ba bai san ciwon kansa ba ga abin da yake damun ku an kai janar din soja yan bindiga kaza yan kudu suna kaza yan kudu suna kaza ba ku san inda kuka sa gaba ba amma kun zo kuna Salim Goje Hadiza gaban ubanka za su yi muku ina ranka wata Hadiza gaban din ne ina ranka za Hadiza gaban kai sabkar da take gaban ka mana to wannan ita ce babban matsalar mu ba kira muke ga mutane su yi zanga zanga ba saboda irin wannan zanga zanga da yan kudu na ga suna yi a Abuja ba ta da alheri irin wannan zanga zanga in ka je ka duba ga yanzu yanda suke yi irin ta ce ta fara a Sudan karshe Sudan ya kai kara nawa a cikin yaki da bala'i sai dai mu ce kawai Allah ya tsare mu saboda gwamnatin mu sun gaza amma mu abin da muke kira mu yi katin zabe mu daina jin mun cire kanmu hope na za mu iya kawo kan mu canji mu canza mutanen kirki wanda suka cancanta ba wanda munafikan cikin mu suka dauko tallarsu dan kawai aljihunsu su kadai ba kusan wannan galibi waɗanda muke ganin su zamu zaba wasu marasa kishin mu ne wanda muka dauka su ne wakilan mu duk yan siyasan mu na arewa galibin su daga dan rashawa munafiki sai dan rashawa mai gaskiya da amana mu ba da mu halin da muke ciki kenan wai na ga talla wata inda ta wuce a cikin Facebook an yanko wani guri sai wani dan sanda ya ce da balawan cin hanci zaka bayar 4,000 ne balawan ya ce a kuma kuna da tsari ma kun yanke ne ya ce a in dai ma yin kaza ta 4,000 ne ya ce to in ga 4,000 ya ce a ajiye a nan gurin ba da hannu zan karba ba ya ajiye ya dauka 1 2 3 4 zai iya ta 5 ya ce a ya isa ya ce ka san ni dan rashawa ne mai gaskiya da amana ya ce na ga alama to galibin yan siyasan mu wanda kake cewa ma masu amanan ne a nan arewa to irin wancan dan sandan ne dan rashawa mai gaskiya da amana irin su wancan nan ka kenan na Kano sai wancan na Daura da ya mutu shi ma dan rashawa ne mai gaskiya da amana Allah ya ji kansa dan rashawa mai gaskiya da amana ba to irin su ne to sai sauran kuma irin su wancan nan ka na Kano din da sauransu su kuma wannan yan rashawa ne marasa gaskiya da amana shi ne kawai bambancin mu yan siyasan mu daga dan rashawa mai gaskiya da amana sai ɗan rashawa mara gaskiya da amana da duka abu ɗaya ne to haka mai amana ne shi wannan mai gaskiya to ɗan rashawa mai gaskiya da amana kenan ce magana ta gaskiya to amma mu ne za mu yi katin zaɓe mu tsaya mu san ciwon kanmu mu san abin da idace da mu daina karaya mu daina ganin mutanen kirki wanda za su canza tun fito sai mu ce ai ba ka da kuɗi ai ba za ka iya cin zaɓe ba ai ba za ka tun daga nan ka karaya in dai mai kuɗi kake jira ya fito mai mahaukatan kuɗi to daga cikin wa'ancan munafukan zai fito to ya za a yi da kai kenan mahaukaci mai gaskiya ya fito ka ce ba zai iya cin zaɓe ba ka duba mota ma da yake hawa ko miliyan 100 ba ce ba to da kai ne mota mai hawa mota miliyan 100 ai a cikin wa'ancan yake to ya za a yi ma kenan ni ban san ya za ka yi wa ɗan arewa ba ban san ya za a yi ba